yayin da ake tsaka da gudanar da shagulgulan murnar samun 'yancin kan Najeriya daga hannun turawan mulkin mallaka, kamar yadda ya saba zuwa mana ranar 1 ga watan 10 na kowace shekara. A yau, tawagar fitacciyar kungiyar nan mai suna Northern Youth Assembly Bauchi State Chapter ƙarƙashin jagorancin Ismail Musa Al-Hassan ta ziyarci kabarinsa Abubakar Tafawa Balewa da ke nan cikin garin Bauchi. Yayin ziyarar nasu sun kewaya ciki da wajen kabarinsa Abubakar Tafawa Balewa, inda aka gabatar musu da manufofin da suka sa aka tsara wannan waje a wannan tsarin da yake a yanzu. Sannan aka kuma gabatar musu da jawabi game da yanayin yadda tsarin rayuwarsa Abubakar Tafawa Balewa ya gudana a lokacin da yake raye. Haka kuma aka nuna musu wasu daga cikin ababen da marigayi ya yi amfani da su a lokacin da yake raye. Bayan kammala wannan rangadin ziyarar nasu ne, jagoran kungiyar ta Northern Youth Assembly Bauchi State Chapter, Malam Ismail Musa Al-Hassan ya gabatar da jawabi a madadin kungiyar. Kabarin da Abubakar Tafawa Balewa, the first Prime Minister. Alhamdulillah, we are all guided. Kun ga dai yanayin da tarihi ya nuna irin kallon gwagwarmayar da mutane suke. Wannan yana nuna ma cewa misali akwai aiki babba a gabanmu. Kamar Northern Youth Assembly, wannan kungiya ce wanda automatically dama aikinta is more of a mentoring na matasa. Ya kasance matasa idan su ya bude sun fara tambayan questions, a fara tambaya a duba inda akwai dots, menene matsalan ya kamata a gyara shi. Simple example yanzu kun gani based on records da aka samu. Wannan bawan Allah lissa Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa ji ganshin rahama ya zo aiki, ma'aikacinsa bayya nan ya tambaya ina yake, aka ce masa ma'aikacin yana gida ɗansa ba lafiya. Haka yasa direban sa ya mai da official moto ya ɗauko personal moton shi. Kafin direban ya ɗauko personal moton shi ma ya fara tafiya da kafa ya je ga da shi a asibiti. This to show you karshen level of simplicity kenan da kuma adalci da kuma kiyayewa na hakkin al'umma, wanda abin da muke rasawa a yanzu kenan. Ga irin halin da muke ciki a yanzu. So alhamdulillah muna dai gani, alhamdulillah muna cikin 'yan Najeriya da muke murna da samun 'yanci. Despite the fact that akwai kurakurai abubuwa da wanda muke so Allah ubangiji ba mu dama mu gyara shi, we will not be reluctant. Za mu iya kokarin mu ga cewa mu ma mun ba da kallon namu gudumawa. Karkashin Northern Youth Assembly, insha Allah akwai project da programs da dama wanda za mu yi don mentoring matasa. Muna fata Allah ubangiji ya ji kan wayannan mutanen, kuma da insha Allah Allah ubangiji ya ba mu shugabanni da za su kwaikwaye ire-iren adalci na irin wannan mutanen. To alhamdulillah this mun kawo karshen wannan ziyarar da muka kawo, muna fata Allah ubangiji ya shiga ya jibanci lamuran mu.